وتودي ثاني وتهيئ أقيم أقول أن الله جميل وريقوا أي أي بقى أيوة الأمة جمعوا جبادة ده أبونا ذا أي بقى أمس جمعوا جبادة ويو على باري والله كوسين أنت وليا ويا أنت نيرة مليون تريدة همسون مليون تريدة همسون مليون تريدة همسون يا مير أكيد الريجو أكيد فدا بعنا توما تاشير يا مسا بكينا مسامن نكرم الله أدخل أني أقول ده أدنى جنب هرم الله أما يا بريجي ولا ما هو نيجي جوال ونجمع wato ai kaga abun sai kamannon yaro dan adaida zahuri na kwanaki din nan da aka yi to eh to banda shi ma akwai dai tazba shi ma da nan salamu alaikum shi ma wa alaikum assalam wayo Allah wannan santor kai jama'a shi ma kudin ya tsanta alquran kai ai malam malam wan kai eh ba karaman da ce ba mu kuma ga gida ai ba karaman nasara bace ila gida labi alhamdulillah ya al'amura alhamdulillah labarin nake bashi na yaro wanda ya tsinci kudi eh naira miliyan 150 yaron ne tsinta inna kai ci giya ina gidan radio ka amma Allah tsine wannan albarka me kudin yazo ka amma Allah tsine wannan albarka kamar ya Allah ya maka ciki kuma kai ci giya gidan radio ka amma wannan tsinanne ne wannan wannan da mutari haba boshin yaya wani bawan Allah zai ci gomansa yazo iyar katsanta aje ai ci giya a mayar masa ka dinga cewa Allah ya tsine wanda ya zanta to Allah ya maka arziki miliyan 100 a wannan miliyan 150 a wannan kakarin kayan da ake ciki to azai ka tsanci kudi miliyan Allah ya maka arziki amma da ka tsinanne ne kai ai na Allah ya maka Allah tsine masa albarka sana'a kai ka samu kome wannan Allah ya tsine wannan Allah ya tsine masa albarka haba da Allah eh ban gane dan Allah dan Allah eh daina tsine masa Allah saboda na ilahi saboda kamata ka tsine masa to saboda me wajibi la tsine ya kudi ba fa na sa bane ba haƙƙin sa bane ya dauka yayi cigiya an samu me shi me haƙƙin nan ya zo ya karbi kayan sa la ilaha illallah kaji kai wallahi abin da zai ne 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 a dauki naira 10 a lada a ce in go naira 10 lada ta fi ma arziki akan wancan kudin ya ci wancan ba an ba miliyan 100 kamar naira 100 a'a misali ne maka da na mashar ba misali ne maka ni ba zan kai ba to ai kaga kwata kwata to bari in ga maka ka amma wannan Allah tsine masa bari in ga maka wannan ba da arziki duniya lahira ba da arziki bosho dan Allah ka daina tsine masa kai wannan jahilci ne fa wannan bilami بالله الذي لا اله الا هو وانا كاسن الله باي تسنتا يمر با idan yaga ga lala idan ba dauka in ba dauka tsinta yemer ai shi wannan gani yake ma kaman ma kyauta ga bashi wannan ne shi ma in ya tsinta ni shi ma dai kawai raha yake kasan Allah na tabbatar idan ya tsinta sai ya je sai ya ji billahi alladhi ba kai ba ba ku kake to kaji ko miliyan 100 kaji ko kaji ko ubana ne zan mai masa kaji ko haba kai yaga ga in ya gani ma ba dauka zai wannan ka tsinta kamar yar ba wallahi ya gani ma idan ba dauka zai ga kana nufin yin sai ya sata wallahi ya ganta ga lala miliyan 100 in ba sai ya dauka ba Allah dina kuma in shi cigiya yo kai da kake kusa zai ba za ka sai ya tsinta ba ai in kana neman tsiran ne ka samu wannan kaga ba ta dize miliyan 150 ka irin wannan ko wannan tsiran ne ga mun wannan tsiran ne bushu bushu ta kana ji ko alquran alquran ranar gobe kiyama wallahi sai ka biya kada bata bakinka sai ka biya wallahi ta ba kana sallah kana azumi ba eh kana ibada eh to alquran a wannan ladan sallar da ibadar ta kai ita za a dauka a biya mai haƙi haƙin sa idan kuma ba su isa ba to abin da ya aikata na zunubi shi za a kwaso a lafta maka har sai ya kai adadin abin nan ɗinsa an biya shi haƙin sa alquran da haka za a biya shi me dami wannan saka ce mun mutum yaje lahira eh in su kai mutane bai ba su ba eh da dadan ka kai wanda ka tsinta kai da ka tsinta din baka bayar ba baka bayar ba ladan ka na sallah da azumin da kai da duk ibadar da kai a rayuwarka su za a tattara a mika wa wancan mutum da ya zubar da wannan kudi ka tsinta kasan Allah bai tsami idan ko wannan wa'azin da kake yi da wannan wa'azin da kake yi billahi lazi da kukan jemage wallahi wanda ba kukan jemage in ka je yana cin wani abu ne amma wannan ne zai dauka yo Allah na tubo nan kuma tsiyar ma an yi samu kudin fa matsala ta da kai da yake to ana ga ya masa kuma kana nema to dai mu je mu wazi ci gaba neman wazi ka gane kai ne baka saka mu wazi kai ne baka saka mu wazi ba kai wannan ma da yake ma dauka za kai a shi wa zamu ga karatun yi kai baka shi ba karatun yi to ban zama kamar ka ni kuma ba ne baka gani mu
ka saurare wani wannan ne yake neman ijamin abin da zai zo wata da kai shi ba zai mu karatun yi akwai banza ma irin karatun yi akwai banza ma irin kai sai ka sa kasa na gaba ka bari in zai mun wazi yi mun wazi kaga da ile wannan tun talatala wannan na san shi ba tsuntuwa ba in ya gani ma dauka zai kana bata lokacinka man da ba Allah na tubo lokacin da muke zuwa karatu kullun yana kwana gafin fadin iska har an fara koyan masa garaya ba duk wannan ba ita har ya fara koyan garaya dan iska dan yanzu dai ya dena ya ya dena to shalman sa ne shalman da kaga kaga ka taba ganin sa ka san Allah wannan kudin shi su idan ba ajin karo za su kare ba Allah tsira gidan karo zai je ta ajo ita kama musu dakuna garaya da yace an fara koyan mun ko inda ka fa kawai ya ba wani tsobai ba kawai dungwan dungwan to to inda fara garaya kaji to kai da kici ba ga magara ya kai ka san an koyar da koyar ni ba nake tare da shi da rawar muka taso kace kai ma dan iskan a ashe abin da yake yi din kai ma shi ya da kai mun wazi da kai mun wazi ni a gurmi na koya ni gurmi na koya ba ihu ba ha kenan ni gurmi na koya kai ke iya na fara cikin garayar na gaba za ta yi ba na bar ta shi na bar shi a gurin ni na koma harkar gurmi amma dai ni ba dan iska bane dama ina ni ne na koyi gurmi ina amma dai ba dan iska bane dan Haruna Uji manzon Allah yayi gaskiya dan gidan Haruna Uji manzon Allah yayi gaskiya akwai wani hadisi nasa da yake cewa yace idan mutum yana aikata abu to idan ya kalli dan uwan sa gani yake yi dan uwan nasa ma yana aikata wannan abu sai idan ga masa kallon mai aikata wannan gajikan dan kwari gajikan dan kwari madallabi tsami agane kace yaje yana koyan garaya kaga da na kullo nace to duk mutum ya kai akai ka sani kace kuna tare da ni nace to akai ba ashe ka kuke sai kace mu akai gurmi ka koya to amma dai ai kwanda gurmi da garaya ko me gonda ciki me gonda ni ai gurmi na koya kaga da garaya da gurmi da duman girki da duk abin da ka sani na kayan kida duk sunan sa kida amma dai wannan turun dan iska ka samu wannan kaga ma ina mai zami dan Allah kai mun wazi zaka mun wazi alƙur'an ba zai dauka ba ni dai alƙur'an ba zai dauka ba idan kaga abu ka tsinta ba kudi ba ko menene idan ba naka bane tsinta kai cigiya a nemi mai shi a bashi idan har ba a samu mai shi ba aka ce ka kai baitin mani tsawon shekara guda yana hannunka in maka zawo to ka kai baitin mani kaga ka fita har ga Allah ba wanda zai tuhume ka ka dauki kudin ka dauki kayan wani ka ci wallahi kai bai zani amma ka tsinci abu ba na ka ba kana gani ka karma shi ka danna aljihunka ka je ka sashi a gaba kai ta ci kana ji kana jin dadi alquran ka gama jin dadin ka kaf a duniya in aka je lahira sai ka biya Allah sauki to wannan kaga wannan wani insana miliyan 150 nan Allah ya masa albarka ni ai da ban fahimta bane wallahi to ka gani yanzu a baya can akwai wani yaro dan a daidaita sahu eh ya dawa a radio da social media ya tsinci kudi a shi mara ya hatsi ni a guriya to amma sai yanzu ka fahimta wallahi to kuma shi baka ga amma da farko samu ba shi ne ai je kwarin kuwa daga baya wallahi kuwa dadin wannan abin da yi mutane da yawa suka dinga masa alheri ai ni da farko tsinuwa ne mutafa ta cikin tarela ai ba a tsine ba a tsine mutum idan ya aikin gaskiya ba a tsine mutum idan ya aikin gaskiya kaga Allah ya saka ma ni dai yanzu a yanda na fahimta Allah ya saka ma abinda na fahimta bosho ya ji abinda na faɗa kuma ya dauka to amma kai ne ko nake nema kake ka sauke shi daga kan wancan bosho dan baka shawara ka daina biyo wannan kokari yake yi yanda ya halaka kai ma ya ja ka halaka gaba daya ina ne da wasu ina da na fuskanci shine halakakken da yanda ya zama tsinan ne ya mutun yana da ya kaji kaji ka zai azauna nake azauna to ai kaji ka zai ka saurare ni ina sauraron ka wannan billahi allazi idan zaka soke masa me zan ce wannan anan zai ji anan zai zubar da shi yanzu yana tashi daga nan dan Allah ka bi shi a waya ka ga ina zashi billahi allazi ba ruwa na da bi zami wallahi wannan wazin naka da mun fahimta ba amma yanzu na gane ino da ne waran ma Allah ya fahimta to Allah ya sa eh Allah ya fahimta Allah ya sa yawa Allah ya sa su kuma idan makiya da tsinannu Allah ya mana maganin inda ka ga mutun yana aikata ba daidai ba abinda ake wuyanka yake kanka haƙƙinka haƙƙinsa akanka ka ga ya masa gaskiya tab idan baka ga ya masa gaskiya ba wallahi sai Allah ya tambaye ka kai tab to dan wuta ne wannan gaskiya na rantsi da Allah dan wuta ne wannan gaba da wazin nake da yanzu kai a gono wanda ya san dan wuta banda Allah to an ban da haka yanzu mutumin da kaga wa kaga na ta mutum a'a ba kaga na ta wazin ka
kuskure ne ambata wa mutum wannan eh to kalma ce wanda in ka jefa ta to ba ta faduwa a banza idan ba ta fada kan wanda ka jefa ta wannan mutsiyacin billahi alazi wannan kai ma da ka maimaita abin da ya maimaita ne ai da kace mutum dan wuta da kace mun mutsiyaci iskan mutum ma irin wannan iri daya ne dan ni tashi ma zan ba dan naga in muka ci gaba da zama a gurin nan ba za fuska juna bane da shi dan ma kana tsakiya dan wallahi tallahi ya kamata ku dinga fahimtar junan ku daili ni ba zan iya zama da dan iska a inuwa ba ka daina wannan magana Allah karbi wallahi daina wannan magana Allah ka kyale shi ji dan Allah je ka ba na zan zama dai da ka daina dan ba barin gurin nan ne da iska ba bawon Allah ne ba wannan ba dai ba dan iska bane ubangiji ba da kansa ubangiji da kansa fa ya karrama dan adam to dan me yasa kai ba zaka karrama shi ba an je makarantar ne da iri kai bi tsami an je makarantar ne ba mu zuwa kai ba daga gaban kannuka sai gurin gangi da rantsi da Allah shi ne ba da akan hakan kuma kai ma kana nema ka biye akan haka ba ina fuskanci wani lokacin kafi fahimta ta akan na fahimci ka aiki tsani wallahi na fahimci ka da biye masa shi matsala ce da shi wani lokacin kwarar kuwa in ya abu an nuna maka ba daidai ba baya dauka wallahi kai dadan ta in an nuna maka ba daidan ba ka kan gane kuskuren ka dauka ba a gaskiya ne Allah ya ba mu sa'a Allah ya ba mu kai mun ba daidai Allah ya tuba lazimi kai maka sun kai bi tsani Allah ne ya kawo fa Allah ne fa kawo zamani kullum ko ban yi karatu ba dai na zauna da masu karatu ko ban yi karatu ba alhamdulillah na zo da Allah ya tubu Allah kai mu zamani kamar ka bi zami a cikin zakan kai ka zama gaban garin wani fada mun banda ba shi tsinani wasu ya zo da kima da dijin ba kamar ka yake ai ba magana shekaru yake yi magana shekaru yake mana ko Allah na tubu kai shekara biyu mun banda ma Allah ya tubu Allah zai mun banda shi kunya yanzu kai kai sakarin ka zama gaba muna magana da bi tsari da biya ile kai ka sa baki ai yanzu danka na cikin ka ma sai saka gaba ya ma fada Anta kama ya dake ka an magana sai karkiwa ta ne danka na cikin ka ko na dago gurgin nace in ta kama danka na cikin ka shi ne cikin ka ke zaka dake ni ai ne din ma san dake ka kiwa a waye zaka dake ni to menene billahi lazi da hannu zaka yi ka wallahi ne din alqur'anin ubangiji da hannu zaka kan kanfan ka fa wata ki ne ina bi tsami wa azan ka fa na dauka Allah ya albarka to na yadda Allah ya karba to da wannan ne ki dan iska na wannan ki ke bi easy ka biye masa mu zo mu haura Allah ya saka da hiri. Amin. Shikenan magana kenan. Amin. Sai nan a ci. Sai da yamma. Amin. Sai da yamma. Yawa. Sama da bayan nan mutanen idan ba dan Allah ya saka saba ba kafin tun inda kowa ido sa a zama da su akwai wahala.